Mu tafi ku? Da Allah barin ɗan shiga to dan an sako. Shikenan. Idan kin shiga dan Allah kake dade. Kin san ba zan iya juriya ba tare da ina kallon kyakkyawar fuskar ki mai cike da sirri. Tom shikenan kafin na fito ka kula min da kanka na tsawon da ke kun da zan shafi a ciki. Sannan kuma ka kawar da idanuwanka na kallon wata bani. Iya nazari na ba na san kalmar rabo da ni da ke. Ba kawai da idanuwa na zan yi ba. Makantar da su zan yi daga kallon wata mace ba ke ba. Kake manta ke ce rayuwata. Sai kin fito. Ke ce sannadin komai, kin canza dukan komai, in kalle ki nai mai, kin fi su dukan komai. So da soyayya a tare suke rayuwa, wani bai barin wani, ni ma ba zan guje ki ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haba mala ya za a yi maka salama sannan ka kawo da fuskan ka gefe. Ba ni daman kallon wata ƴa mace idan ba mu soyayya ta ba. Da Allah ki kara gaba. Ni fa dama kawai tambayin ka zan yi ba wani abu bane. Ki je gaba ki tambayen ki. Har kin fito? Babu ban kwana da ni da ke, babu ban kwana, babu ban kwana da ni da ke, babu ban kwana. Akwai yarda ni da ke, karmi ban kwana, za su yi dariya in suka ji na yi rabo da ke. Haba mu soyayya. Tambaya ta fa kawai ta wata yi. Ke ma kin san ba zan yi kula ta ƴa mace idan ba ke ba. Babu ni babu kai. Ka goge mu daga cikin zuciyarka. Kuma kai nesa da ni ka manta da duk wani sa'o'i da muka bata tare da kai. Ka je ka buɗe sabuwar rayuwa. Ban kwana da ni da kai ta tabbata. Dubi fuskata, hawaye ke ta zuba,